masha Allah. Yau na hango wani mai faci. Bari in je mai wani tambayoyi. Allah ya sa ya ci. Shi kenan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a, ana ta aiki ne? Wallahi ya jama'a. To ya aikin? Lafiya lau wallahi. Kamar kullum mukan ɗan yi wasu tambayoyi ne daga cikin wayar mu, mukan ɗan sa wata waƙa sai mai mutum tambaya. Idan Allah ya sa ya ci sai mu yi mashi kyauta. Kuma Allah ya sa bai ci ba sai mu ba 'yan comment section dama sai su amsa mana. To Allah ya ba mu nasara. To amin. Yawa insha Allah. Yawwa to bari in kunna ma waƙar ka ji ko? Bisa wai haɗin ake kallo haka ne, iko na ce ka da ranka da hau abokan juna ne sirri, zaman masoyayya ce zalla, zaman abinci ka yi zalla. To na san ka ji waƙa. Na ji ta gaskiya. To kamar kullum za mu yi maka tambaya guda biyu ne zuwa guda uku. Idan Allah ya sa ka ci shi kenan sai mu ɗauki alheri sai mu maka. Masha Allah. To da farko dai muna son mu san a wani fim aka yi wannan waƙa. Wannan sunan fim ɗin ai a bayyane yake, a Gambiza aka yi wannan waƙa. Fim ɗin Gambiza. To za ka iya gaya mu masu kallon mu wasu jarumai ne suka hau wannan waƙan? Insha Allah. Wasu jarumai ne. A maza dai mutum biyu na sani, akwai Ali Nuhu, akwai Sani Danja. Insha Allah. To macen fa? Macen Ummi Zizi. Insha Allah. Amma wani mawaƙi ya waƙan? Yakubu Muhammad. To, masu kallon mu yadda aka yi wannan mai facin akwai waya a gida a ɓoye a wajen shi. Tsakani da Allah ya ci wannan amsa. Kuma yau za mu ɗauki kyauta mu bashi. A bisa al'ada na wannan shirin. Saboda haka sai ku yi mishi fatan alhairi. Yanzu sai in ɗauko in baka ko? Yawwa.